Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. La ilaha illallah Allah wanda yayi ko'ina, malikul mulki total mulka liman tasha hasbuna. Kara baiwa gare ni ilahu ka sa ta je ko'ina, waƙar Sayyada Zainaba Oktul Hasanaini ya gun Aliyu. Allahumma rabbi salli salatan gun nabi Mustafa, alihi har sahabbai nagar kamar Hassan Mujtaba. Kumai ne dan fodiyo da shaga alzarzaki jagaba, ko kadai ne da ni duk wanda yake kuto ba na so nai shi. Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. Kasidar Sayyida Zainaba ta ukunta yau na zo zanayi, can baya na yo ta farko nai ta biyunta nausayi. Ka tsaya da kyau dan uwa saurari batun da yau zanayi, wace ce Sayyida Zainab in har na fade ta yau za ka gano. Sayyida Zainaba daga hasken ahalul baiti ce, wacce tsayuwarta ne ya sa ka san su yau ummace. Kowa kyar Karbala da rumtar umma ya yi fice, maza je ka duba ka ga tarihi ya yi zancenta ita ce Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. A cikin ɗabi'un ta sallah azumi ko gida ko waje, ga tawadi'u da kamun kai koma ina za ta je. Kuma ta yi biyayya gidan aure lalle fa sista ku je, kuma a bar fa koyon ku ce maza sista je kiyo bincike kan Sayyida Zainaba. Duniya yanzu ta lalace ya ce diyan Mujtaba, yanzu sun zama a ajimu dan da yawansu ba san su ba. Kuma mai faɗi dan a san su abi su ba zai zamo wani ba, wasu sai su kira shi ma kafiri dan ya bi diyan gidan Fatima. Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. Sayyida Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari. In har kana son ka san ilimin ta kaje ka dan bincika, hudubar da ta yi wa Ubaida a Kufa da ɗan Yazid Shamsaka. Ko da a Google idan ka rubuta kaga an sassaka a yasirin gidan Faduma, jikar manzan mu yagun Ali umma. Sai
sayyada zainaba zainaba. Ai na gaza ma a gumbigen Zainab mai zana ce, kalma rubutu da ma waƙar ko zana ce gaibu ce. Wallahi ba zan fado matsayinta kamar a ce umma ce, dan ita ta yi gadanta ne, fafin Zahra'u Zainaba ce umma. Sayyada Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari umma. Dukka sirrin a'imma an ka saka gurin Zainaba, a bisa ga himmarta ne da awarsu ta dinga jewa gaba. Ba dun tsayawa da jajircewa ba za mu maji su ba. Zainab kin shagaltar da ni, san Ali da Fatima har da ke ma umma. Mun bi mun sallama wa a'imma, Rabbi ya tabbata. Inda da ku babu ku, ko da na sallama zan fita. Wanda daga baya son kwaran da na ganshi zan mai kwata. Tasirin wanga aikin ki ne ya Zainab, to ki ce min na zo nan umma. Sayyada Zainaba yar Fatima yar Ali Haidari ya yar gidan Fatima da Aliyu, a gaida ke a gida. Ya yar gidan shugaba ga halittu, gaida ke Fadila. Ya wacce ta ce uwa kuma jigon Husaini fi Karbala. Dogo mu zube muna gaida ke, da kin yi abin da wata bar ta yi na yi umma. Zana dan dakata nan gumba zan tsawaice ku fa. Naku ne Almajazeey Rabi'u Idris ne uba. Na roƙe ka Allah jikan baba na sasha sahun gaba. Shi mai so da begensu ne ahlul baitin nabi shugaba mai himma.